muka yi auren sunna kai Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Farko zan sanya rabbana Allah mai sama, sarkin da ya ƙagi rayuwa ya yi muna ni'ima, kai tsira har da ma aminci ya mai sama. Kun ɗaha Muhammadu ma'aiki raba gardama, dan ɗaha Muhammadu kaninka muna ni'ima, dan gata Ahmadu mai Usman mai Umar, sai di Abakar hakika bango ne mai yawa. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Aure sunnar Rasulu ni ba na gardama, duk wanda ya ce ya bar sa tabbas sai tsunduma, a cikin rikici na rayuwa kuma ba ni'ima, kullum a gane shi bai da sisi sai rigima. An goda amarya rabbunin ka musu ni'ima, kafin baɗi su yi ta ƙaruwa fa su haura sama. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. An goda amarya gunkuwa ta zanayi, domin su fahimci rayuwa sauyi za ta yi. Bango a gare ta zama gata karkaki, ki zamo mai bashi shawara komai zayayi. Aikin lada gare ki baki bukatar ta yi, in har ya kira ki zo gare kar ki tsaya haka. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Shi aure hakuri ake sawa da yawa, yau na ga farin ciki da kwalla a idanuwa, share hawayen ki yar uwa karki damuwa. Zainab Umar haɗin ga ya dace da yawa, barewa ba ta gudu a ce ta yayi tsayuwa, maganar da kuka yi a bara yau gashi kuna daga. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Amarya ki bi jarumi ki kar da kiyo takura, kun wuce su o'o tun da burin su fa yaudara. Rana mai kyau gare ku yau kar da ku takura, dan na ga kawar amarya yau ba ta yin jira, kowa shagali yake ta yi manya sun jira. Buɗi fataki Allahu aurin ga ya haɓaka. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Ango ka zama jarumi na amarya haka, kayan ki fa sun yi tsaffa an sa miki a daka, je kiki shiryo abinki yau za ki shige daka. Na ga kawaye abokanan ki suna haraka, zan sanyo abokanan ki har da iyaye haka, shauƙin ku na rayuwar ku zan so ya wuce haka. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Bani in ce yalo da sani murna yake, yara na kware da dan walulu fa murna yake, na sanyo kwali har da tankar murna yake, dan zawiya da shi da tukuri murna yake, mamaki har da Ibrahim murna yake, hanni da indo na sanyo inno murna take. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. So dangi ta modi isa ma ai murna take, Biliya da Aliyu Sharhabila murna take, Nasir har ma Basiru Zainat murna take, yar Ladi da yan magaji su ma murna suke, na sanyo Asiya Umar ma murna yake, Umar UA Allahu ƙara mini fikira. Yiriri murna muke auren sunna ke Zainab Umar hakika kun zamto inuwa. Yiriri murna muka yi auren sunna kai Zainab Umar hakika